أنت هذا كل شيء كان سكا أمر بينكم فقال يجمعوني إلى هالعرش وسيرا كذبكم إن تبرعنا مجد أنه وجد شيء كثيركم فهو لكم يبن سادة وسادة مجيئنا يا أنت سيد الأنبياء سبحانه Salacin nan ta kara akan wannan da kake ta yi rabana wurin wannan da kan bai wa tutoci da ayyuna da alayen sa har walidin sa da duk ashabu sun zayyana abin shi sallama wa masoyin nan da ilahu ke waye go ya annabi kai kadai ne a yadda kake bayi masasan ka ba bisharar din halitta da kai Allah ya kadai duba wanda ba da kai Allah ya hore wa kowa ba zan barka ba ka kara maso da ni da kai ne mai malamin malamin ya annabi ya annabi kai kadai ne a yadda kaje bayi ba sa san ka ba sharar din halitta da kai Allah ya kadai duba wanda da kai Allah ya hore wa kowa ba zan barka ba ka kara maso da ni da kai ne mai malamin malamin ya annabi sayyidul anbiya